Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin ra'ayi riga na Muryar Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Maudu'inmu na wannan satin shine, shin idan Bahaushe ya ce komin jarabar bunsuru, ya ake karashe wannan karin magana? Saboda haka yanzu ku biyo mu domin mu ji amsan mutane. Duk wanda ya ba mu amsa daidai kuma za mu ba shi kyautan naira 1000. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV. Shin idan Bahaushe ya ce komin jarabar bunsuru, ya ake karashe wannan magana? Ai mata ne. Ba haka nan ba. Ta mun gode. Ga Muryar Arewa TV. Zan maka tambaya ne, idan ka bani amsa daidai zan baka wannan 1000. Shin idan Bahaushe ya ce komin jarabar bunsuru, ya ake karashe wannan magana? God have mercy upon us. Komi jaraban busuru. Gaskiya ba sani ba. Mun gode. Ga Muryar Arewa TV. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Shin idan Bahaushe ya ce komin jarabar bunsuru, ya ake karashe wannan magana? To Bahaushe ya ce ba zai ci matan kura ba. Haka ne, mun gode, gashi ka ci 1000. Ga Muryar Arewa TV. To da ma duka dai a nan muka kawo ƙarshen maudu'i na wannan satin. Ku sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Kada ku manta kuna iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok da YouTube a Muryar Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Ma'assalam. Ga Muryar Arewa TV. Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV.